Aram zango. Lafiya kuwa? Me yake faruwa ne? Arewa na kuka Kamayya. ana zamar da jinin mu. Ban fahimce ka ba. Ana kashe al'ummar mu. Subhanallah. To yanzu ya kake so a yi? Don Allah a duba mu. A duba mu? Kamayya. Don Allah kare mu. To ai shugabanninmu suna iya bakin kokarin su. Kokarin ya dan karu. To ai tausayi ne dai ba su da shi. A tausaya. To ma wai na tambaye ka, a lokacin kamfen kai ma kai musu kamfen ne? A lokacin kamfen da mu ake dukkan zance. To a lokacin zabe fa? A lokacin zabe da mu ake layin kafce. Gaskiya ne, domin kuwa a lokacin kamfen din nan har rasa rayuka sai da aka yi. Wani yayi rashin baba, wani ɗanai wata kuma ba. To amma ba su muna alƙawari cewa za su kare mana rayukanmu ba? Alƙawarin da kuka yi na lura yanzu kun mance. To me yasa ba su cika mana alƙawarin ba? Amfanin mu ya kare. Wani ma fa sai ya kwana bai ci abinci ba. Muna cikin yunwa, ku kuna kurbar champagne. Kuma tunda suka ci zaben su, suka yi mana shiru babu wani labari. To kun ci zaben ku, ana kashe mu amma kun yi shiru. To yanzu me ya kamata mu yi? Ku dakata, zan yi bayani. To muna jin ka. Miyo fita duka da miyo kalami. Mu ya fita kuma har da kai? Kai fa sele ne fa. Yo baba tuna sele, da ni da kuma burbuto mu duka tsalle. To amma iya mu Hausawa za mu fito ko dai har da wasu yaran daban. Ku bar batu na yare, mu kare lafiyar mu kar mu nuna ware. Haka ne, to amma ya kasan matasan mu tsoro ne da su, ba za su iya ba. Matasa mu daina tsoro, mi kokari mu koya wa kanmu horo. Me kake nufi? Mu kauda duk son zuciyar mu sa rai gaskiya guda ne. Haka ne, amma kawai sai dai mu yi ta addu'a. Allah ya kawo mana sauki akan wannan al'amarin. Our future go better if we love one another. Mu kawar da duk ta'addanci, cin hanci da munafurci. Da kun ci zaben ku ana kashe mu amma kun yi shiru.